barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a Zakiza TV. Hafsat Zaki sunana kuma kamar kullun ne ke kwararo bayani. Yau wato a wani shirin namu na yau babban matsala ta abin da zan yi magana a kai kuma in ce ba wai ni kaɗai take damun ba, tana damun mutane da yawa. Magana ne akan matan aure da wato mazan da ba nasu ba. Wannan maganar tana ɗaya daga cikin wato matsalolin da suke damuna, abubuwan da suke cin rai. Zaka ga matar aure na sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai tana aboki da wani gardi a waje. Saboda Allah, wannan abin yanin ai ba abin da kwakwalwa bane za ta dauka. Ya za a yi a ce kina matar aure sannan kuma kina mu'amala da wani kato a waje, har kina wai chatting da shi, kina tura mishi hoto, kuna wai mata anya kuna da lafiya kuwa? Kuna da lafiya? Saboda wannan ba abu bane na hankali, wannan abu ne na hauka. Idan kuna so ku yi shashancin ku, kuna so ku yi sakarcin ku, kuna so ku ci mutuncin kanku, dan Allah dan Annabi na roke ku, ku fito daga gidan mazajen ku. Idan kina so ki sakarcin ki dan Allah ki fito waje, ki nemi mijinki ya sake ki, sai ki tattaro ki zo waje, ki zo ki diban albarkan da zaki, ki zo ki bankadan da zaki a waje. Mu kuma da muke waje sai mu samu dama mu yi aure, mu zo mu zauna a gidajen mu da muke da niyyar aure. Domin ina ganin cewa da yawan koyin da suke cikin gidajen mazajen su ba wai zaman suke so ba. To idan ba ku son zama, kawai ku fito waje, ku fito ku zo ku yi shashancin ku. Mu kuma sai mu samu wuri mu zauna. Amma kina matar aure kina chatting da mijin da ba naki ba, saboda me? Kina matar aure kina waya da wani kato da daddare, kina tura mishi hotuna ta WhatsApp, kina chatting da shi ta Facebook, kuma ke karan kanki kin san cewa ke matar aure ce? Sai ki gaya mu wani har ki bashi number ki ya zo ya same ki akan me? Ni ban gane ma wannan abun ba, ni yar kauye ce, ni ban gane me kuke nufi da wannan abu. Ni a tunani na matar aure ba ta da wani alaka da wani namiji wanda ya wuce kawai idan za ta yana sayar da abu ne ta zo ta siya, idan kuma malami ne ya je ya koyar da ita, ko kuma idan likita ne ta je ta same shi. Ni a tunani na iya dangantakan matan aure kenan da wani namiji. To ban gane wai ki ce wai wannan abokin ki ne yana buga miki waya kina dauka kuna chatting, saboda tsabagen rashin mutunci da wulakanci da cin fuska har kina tura mishi wai hoto, kina tambaya wai ko kin yi kyau. Saboda Allah fa, wannan ai ba abu bane na hankali. Ko kuma wai ko mazan ku kuna ina ne? Kuna ina ne wai matan ku suke irin wayannan abubuwan? To wallahi tallahi idan za ku tashi ku sa ido akan matan ku, ku tashi ku sa ido akan matan ku. Idan za ku fara bincike akan matan ku, ku ringa bincike akan matan ku. Wannan ai shashanci ne. Ya za a yi kana wani kato da kai kawai ka bar mata ka kawai tana fita tana wani harkokin banza, har tana zuwa tana samun wani namiji, har tana tura wani namiji hoto. Saboda me? Idan ma ka san ta, ka sake ta ka auri wanda kake so. Wannan harka wannan ba abu bai daidai ba gaskiya. Idan ku daina yin haka kuma wallahi tallahi, ku kuma masu yin wannan abun da kuka san cewa mata suna da aure, kuna bibiyan su, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. Domin yanda kuke bin matan wasu, kuke nace musu, kuke liƙe musu, har ma ku sa wasu wawayu su ringa bata auren su saboda ku, wallahi tallahi kuma wasu za su kawo matan ku hari. Bari in ga muku ku ji kenan, za a kawo matan ku hari. Ka tabbatar da cewa idan ka je ka nemi matan wani, wallahi wani zai zo ya nemi matan ka. Saboda haka idan za ku ma tashi daga baccin da kuke, ku tashi daga baccin da kuke. Wasu wai wato kuna bin matan wasu, amma ku kuna sa matan ku kulle ko, saboda tsabagen renin hankali. Wai ku waye kuke yi kenan? To ai wallahi kama bar mat, in ka ga dama ka saka ta a cikin buta ko ka sa ta a cikin tulu ka daure ta, wallahi idan har ka bi matan wani sai ya bi matanka. Idan ka bi yar wani sai ya bi yarka. Wannan a rubuce yake, babu wani harkan kwana, ba za ka gudu ba za ka karkace ba. Ko kuma mata, kirana da zan yi akan ku, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. Ku zauna a gidajen mazajen ku. Idan kuma ba kwa so ku zauna a gidajen mazajen ku, kuna so ku fito ku yi gantale, ku yi kwashi ta zubar, da ku fito ku yi gantale ku yi kwashi ta zubar. Amma dan Allah dan Annabi ku daina lalata mana aure mu da bamu zo ba. Idan za ku zauna ku zauna, idan ba za ku zauna ba kuma ku fita waje ku zo ku yi shashancin ku. Ku daina zama a cikin gidajen mazajen ku sannan kuna ƙara fitowa waje kuna yin shashanci. Domin za mu fara ɗaukan mataki mai ƙarfi akan wato matan da suke cikin gidajen mazajen su, sannan kuma suna fitowa waje suna zubar ma da aure mutunci. Saboda haka kowace ce muka ganta ba za mu daga mata kafa ba. Muna yanzu muna nan ta tsaya akan mijinta shi kadai ba. Duk mata da mata aure ce kuma tana fita tana wani yawo, tana wani gantale, tana wani shashanci, tana wani sakarci, bata tsaya ta kama darajar kanta, ta kama darajar mijinta ba. Kun ga wannan sandar?
wato wannan kaɗan ne da abin da za a mata, domin idan muka same ku irin wa'annan matan muka dinga jiggan ku wallahi duka zamu muku kaman Allah ya aiko mu. Ina ga muku gaskiya, da mun ku tsaya akan ku kuma ku tsaya akan mazajen ku. Idan kuma kuna fita mu ma muna fita, wata ran zamu haɗu wallahi jiki zai dauki na injin biredi. Matan banza matan gobe.